Abdul A1 na zo a Rima FM 97.1 ce kuke sauraro. ‘Yan kasuwa ku zo nan a Rima FM, don tallace-tallace sai Farima FM, kowa FM. So muna godiya sosai Abdul A1 da wannan wakar taka. Shin kana da mai gida a harkar waka? Ina da mai gida. Na'am, to ya sunansa? Ina da mai gida mai suna Kabir Bizibul. Na'am, shine mai gidanka wato Kabir Bizibul. Na'am. To kai yanzu kana da yara waɗanda hake koyawa waka? A gaskiya ba na da yara wanda nake koya ma. Na'am, ma'ana wannan matakin ba zai taɓa. Babu waɗanda hake koya waka a daidai wani lokacin kenan. Na'am, to yanzu bari mu sake shakatawa da wannan faifan naka guda mai taken kece zaɓi na. Purchase your tracks today. Abin so na raina in za ki nisan fa ban ji haushi. Ina nan a raina da take na baki yanda kike so, komai kika so zan baki. A bar san raina zuciya ke dai ta kake shi, ganga ki abuna sassan ne ban ji haushi. Tintini na gane ce zabi, tintini na gane ke ce ra'ayina, tintini na gane su madalla. Wannan ɗaya daga cikin waƙoƙin Abdul A1 kenan wadda yi mai taken kece zaɓi na. So Abdul A1, shin kana waƙa ta bidiyo ma'ana ta kallo ko kuma ga iya na saurari kawai ka tsaya? Gaskiya ga iya na saurari na tsaya, ban fara na bidiyo ba ta kwana insha. Na'am. So shin ko an taɓa saka waƙar ka a cikin wani fim? A'a, gaskiya ba taɓa saka waƙa na a cikin wani fim ba. Na'am. To ka taɓa samun lambar yabo a harkar waƙa? Na samu lambar yabo ba ma ko so ɗaya ba gaskiya. Na'am, kamar da wace kenan? Gaskiya mutane da yawa suna kira na. Akwai ma wanda ban taɓa sanin shi ba sai in ga min magana a social media dina. Ko kuma ya kira ni ta waya mu gaisa, ban san inda ya fito ba, sai dai in tambaye shi ce mai ai daga waje kaza na suna na wane daga waje kaza. Sai in tarbe shi hannu biyu mu ci gaba da mutuncin da mun ka saba da shi. Na'am. To madalla, mai saurare kada ka shafa, kana kasancewa da shirin tauraron makoni daga nan Rima FM akan megahertz 97.1 a zangon FM, inda kuke jin muna tattaunawa da wato tauraron mu na wannan makon Abdul A1. So Abdul A1, kai ka taba hituwa a wani fim? A gaskiya ban taba fitowa a wani fim ba, amma ina saman layin fitowa a cikin fim. Na'am. Na'am, to akwai hanyoyin samun waƙoƙi na wato mawaƙa da dama. Kai ta wace hanya mai saurari zai iya samun waƙar ka? Za ka iya samun waƙa na a YouTube channel ɗina. Na'am. Mai suna Abdul A1 album. Na'am. Ba ma da jimawa ba na saki wani album last month. Na'am. Mai suna farin cikin masoya. Na'am. To mai saurari kada ka shafa, kana kasancewa da shirin tauraron makoni daga nan Rima FM kan megahertz 97.1 a zangon FM. Bari mu shakata da wannan faifan mai taken Gimbiya. Ashe zuciya tana kawo
madalla mai saurare kana tare da shirin tauraron mako ne kai tsaye daga Rima FM akan Megahertz 97.1 a zangon FM inda muke tare da tauraron muna wannan makon wato Abdul Ewan. Abdul Ewan, sanadiyar waka shin ko ka taba samun wata ƙayatattar kyauta wadda ta burge ka sosai? Gaskiya ban taɓa samun wata kyauta ƙayatatta ba gaskiya. Na'am. To a nan gida Najeriya da ina ka taɓa zuwa a sanadiyar waka? To na je birnin Kebbi gaskiya. Na'am. Wajen wani buki da muka je. Na'am. Da nawa waka aure to tun da buki gaskiya ban sake ta na je wata other state ba. Na'am. Shin ko ka taɓa zuwa wani wuri inda aka taɓa yi ma wani abu na karamci wanda har yanzu ba za ka manta da shi ba? Gaskiya na taɓa zuwa wani guri wanda aka yi min abin karamci. Na'am. Wanda na ji daɗin shi sosai sosai. Wani wuri kenan? Wajen wani buki ne na je. Daga shiga ta wannan wajen bukin. Na'am. Irin yadda ma MC irin ma da ya tarban. Gaskiya na je farin ciki sosai sosai. Abin ya ganka kuma ne buki lafiya kalau. Na'am. Kowa ji daɗin bukin da na yi. Ta nan ma har mutane da suka kama an san nan ba na. Suna cewa za su neme ni in za su yi biki kaza kaza. Na'am. Da sauransu dai. Na'am. So mana godiya sosai. To Abdul Ewan, ina da ina kake burin zuwa a nan Najeriya har ma da kasashen waje sanadiyar waka? Gaskiya ina da burin number one dai in je Kano, duk da ina da burin in je Kano. Na'am. Ina da burin in je Kaduna. Ina da burin kuma in shiga Abuja gaskiya. Na'am. Daga nan kuma idan aka ce kasashen waje, number one kasar da na fi so wadda nake muradin zuwa ita an Madina Tulmunawara. Daga ita kuma sai ma in ce wace shi ke na ta muna godiya sosai. To bari mu sake shakatawa da wannan faifan da kai mai taken wato ta'aziyar Hanifa. Wanne na zo yin ta'aziyar Hanifa 'yar makaranta. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya ji kanki Hanifa 'yar makaranta. Nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Hanifa 'yar makaranta. Na'am, subhanallah. Abdul Ewan, na ji wannan wakar ta ta'aziyar Hanifa ce kai. Wannan wace Hanifa ta kuma dami ne ke wato me ya ja hankalinka da har kai wannan wakar? Abin da ya ja hankalina ne wannan waka da ya wuce ainihin da storin da yake. Ka san wannan Hanifa wadda aka kashe a Kano. Na'am. To wata ranar Alhamis na tashi da shagona. Na shiga cikin gida zan kwanta domin bacci. Na'am. sai na shiga waya da na shiga waya sai na fara ganin rumors din magana yare. Na'am. Ka gani. To ban dau abin serious ba sai da safiyar jama'a. Na'am. Na fito kenan kawai sai na kunna waya na buɗe data na social media dina. Na'am. Da na hau sai na ga magana ta worst. Ko da ma na zo cikin friends ina suna magana ina zuwa suka ce irin kaga wata yarinya wadda aka kashe a Kano, wata karamar yarinya a shekara biyar wadda wani mallamin sa ya yi kidnapping daga baya kashe ta. Na ce wallahi ko jiya na ga wannan rumors din amma ban ɗaukai serious ba. Suka ce min wallahi da gaske. To daga garan nan gaskiya abin ne ya bata min rai oba ban ji daɗi ba sosai. Ya bata min rai. To ka san irin ina tunani ne, ka san waka sai in kana tunani in dai kana mawaki sannan abubuwa ke shigo ka. Ina tunani kawai sai naga to is better ma ya kamata
a ce na ya waka game da iyaye da kuma ta'aziyya don jin gani duk bidiyon da zan cewa in yi free video in aza saman social media ina ba zai kai wakar da zan yi ba mutane su ji ta na mika ta'aziyya ta da wayan Hanifa margaya Hanifa to sai kawai na ce burɗe in yi wannan wakan in yi ta domin yin ta'aziyya kuma domin iyaye maza da mata kada wannan abin ya sa su fidda yaransu daga makaranta islamiyya, saboda ba ma makarantar islamiyya ba ta boko don akwai wanda yana ayar da ɗaya ne walaya saboda wannan problem din don shi ne yasa ni ce bari in yi ta domin in nuna musu cewa wannan kadara ce ba wai zai daure ba ne kuma muna fatan shugabanninmu su jama wannan yaren haƙƙinta da wannan wanda ya mata wannan abin. Na'am, tuma da muna godiya sosai. Abdul Ewan, a lokacin da kake rubuta waka, shin ko akwai wata waka wadda ta taba baka wahala wurin rubutawa? Gaskiya ba zan ce ga waka guda wadda ta taba bani wahala ba wajen rubuta. Na'am.